أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يوى ɗaliban ilimi maza da mata masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine darasi na uku a karatun wannan littafi, wannan daura na karatun wannan littafi mai suna al-arba'una an-nawawiyya, littafin al-imam an-nawawi rahimahullahu ta'ala. za mu ɗora domin ci gaba. al-hadithu thani, hadisi na biyu, an umar radiyallahu anhu aidan qala, wata wannan hadisi an samar daga umar Allah ƙara masa yadda kuma ya ce, bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yaumin, muna zaune a wurin manzon Allah mai tsira da amincin Allah wata rana. ittala alaina rajulun, sai ga wani mutum ya bayyana a kanmu, shadidu bayadi thiyab, mai tsananin farin tufa, shadidu sawadi sha'r, mai tsananin bakin gashi, la yura alaihi atharu safar, ba a ganin alamar tafiya a kan shi, wala ya'rifuhu minna ahadun, daya daga cikin mu babu wanda ya san shi, hatta jalasa ila annabi sallallahu alaihi wasallam, har yazo ya zauna wurin annabi sallallahu alaihi wasallam. fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, sai ya jingina guwawunsa zuwa ga guwawun annabi sallallahu alaihi wasallam. wa wada kaffaihi ala faqidayhi, ya kuma aza tafukansa akan cinyoyinsa, shi wannan mutum. wa qala, yace, ya muhammad akhbirni an al-islam, ba ni labari daga musulunci. fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah mai tsira da amincin Allah yace, al-islam, musulunci, an tashhada Allah ilaha illallah, shine ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadan rasulullah, kuma haƙiƙan muhammad manzon Allah ne, wa tuqimas sala, kuma ka tsaye da sallah, wa tu'tiyaz zaka, kuma ka bayar da zakka, wa tasuma ramadan, kuma ka azumci wata ramadan, wa tahujjal baita, kuma ka ziyarci ɗakin Allah, ka nufi ɗakin Allah, in istata ilaihi sabila, idan ka samu ikon hanya zuwa gare shi. qala sadaqata, sai yace kai gaskiya. fajimna lahu, sai muka yi mamaki ga wannan bako, wannan mutum, yas'aluhu wa yusaddiquhu, yana tambayar annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana gazgata shi. qala, sai yace, fa akhbirni anil iman, to ba ni labari daga imani. qala, sai yace, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi, kai imani da Allah kuma kai imani da mala'ikun shi, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da rana ta karshe, wa tu'mina bil qadar, kuma kai imani da qaddara, khairihi wa sharrihi, na alkhairin sa ko sharrin sa. qal, sai yace, sadaqata, kai gaskiya. qal, sai yace, fa akhbirni an al ihsan, to ba ni labari daga ihsani, me ake ce ma ihsani. qal, sai yace, anta abudallaha, shine ka bauta ma Allah, ka annaka tarahu, kamar kai kana ganin Allah. fa in lam takun tarahu, to idan kai ba ka ganin sa, fa innahu yaraka, to lallai shi yana ganin ka. qal, sai yace, fa akhbirni anis sa'a, to ba ni labari daga tashin alkiyama, yaushe ne tashin alkiyama. qal, sai yace, mal mas'ulu anha bi'alamin as-sa'il, wanda ake tambaya bai zama fi sani ba ga wanda ke tambayarsa, ma'ana wanda ake tambayar bai sani ba, shi ma wanda ke tambayar bai sani ba. qal, sai yace, fa akhbirni an amaratiha, to ba ni labari daga alamomin tashin alkiyama. qal, sai yace, an talidal amatu rabbataha, ku yanga ta haihi uwar gijiyarta, wa an tara al-hufata al-urata al'alata ri'a asha, watan alamominta shine kaga
watan alhufata marasa takalmi, al'urata huntaye, al'alata talakawa, ri'a ash-sha'i suna makiyaya awaki, yatatawaluna fil bunyan suna tsawaitawa a cikin gine-gine. thumman talaqa sannan sai mutumin ya tashi, falabistu maliyan sai ni na zauna lokaci dan kadan. thumma qala sai yace, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan yace, ya Umar, ya kai Umar, atadari man sa'il, ko ka san mai yin tambayan nan? Qultu sai nace, Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah da manzansa su suka sani. Qal sai yace, fa innahu jibril, to lalle shine jibril, lalle shi jibrilu ne, atakum yazo maku, yuallimukum dinakum, yana sanar da ku addininku. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim shine ya rawaito shi. To dan gabobi a cikin wannan hadisi akwai dama'ir wanda ya kamata mai bayani akan su, wanda da dama muna fassara su da wasu lamirai muna ba wasu. Misali a cikin maganarsa da yake cewa fa asnada rukubatayhi ila rukubatai, to wannan abdamiri na warko rukubatayhi watan shi rajulun kenan, rukubatayhi na biyu watan abdamirin nan zuwa ga annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Amma inda yace wa wada'a kaffaihi, wannan damiri na kaffaihi yana komawa ne zuwa ga wannan mutum. Ala fakhidaihi, wannan ma damirin yana komawa ne zuwa ga wannan mutum, ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan da yake cewa an talidal amata rabbataha, watan ku yanga ta yi uwar gijiyarta, to wannan malamai sun yi mashi tafsiri daban-daban, amma zahirinsa dai kamar da yake bayyana shine watan kuyanga, mutum yana da kuyanga, watan yana da kuyanga mallakarsa a matsayin shi na ɗaya mallaki kuyanga, sai ya sadu da ita, sai wannan kuyanga sai ta hidiya mace, to shi ko ɗa ne, to don haka a matsayin shi na ɗa wannan kuyanga da ta yi wannan watan abin ta yawa mace, to wannan ɗiya ce, amma kuma tana da iko da kuyangar babanta, kaga ta zama uwar gijiyarta kenan, kamar yadda wasu malamai suka fassara shi kamar da yake zahirin abin da ya bayyana. Amma wasu na daukan an talidal amatu yanan ana nuhin baiwar Allah mace ta haihi rabbataha, uwar gijiyarta, mana lokaci zai kai madadin watan uwa ta zama ita ce mai fada diya ta ji, to za a kai lokacin da in kiyama ta kusa a'a diyar ce za ta fada uwar ta bi dole. Wannan shine an talida rabbata, an talida amatu rabbata, kamar yadda wasu malamai suka fasara. Wannan kuma wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'asha, ana ne za ka rinka ganin in alamutan kiyama ya zo, za a ga mutanen karkara makiyaya ne, watan za a gansu wantaye ne, za a gansu suna shigowa birane ba ko takalmi, amma a ƙarshe su ne za a zama wadata, za a ga suna manya-manyan gidaje. Wannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Sai mu je ma yastafadun hadith, abinda ake iya kalata watan ga wannan hadith ake fa'idantuwa da shi. Abu na ɗaya, la yajuzu lil-alimi an yufti biduni ilmin. Yana daga cikin abin da zamu fahimta ga wannan hadisi, bai halatta ba ga malami ya bada fatawa ba tare da ilimi ba. Mun fahimci wannan a cikin wannan hadisi, manzon Allah an tambaye shi yace bai sani ba, to in manzon Allah an tambaye shi abinda bai sani yace bai sani ba, ai ko kai a matsayinka na mai karantawa min babi aula, in aka tambaye ka abin da baka sani ba ka ce baka sani ba. Na biyu, min suwar alwahyi an yati jibrilu ila annabi sallallahu alaihi wasallama fi surati rajulin, yana daga cikin surorin wahayi da ake zuwa annabi da shi, watan daga ciki akwai jibril da ya zo ma annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin surar mutum. Daga cikin in za a kama annabi wahayi, jibril ya kan zama sura wani mutum sai ya kama shi wahayi. Na uku, yanbaghi lil muta'allimi an yata'addaba bayna yaday muallimihi, ya kamata ɗalibin ilimi idan zai zauna gaban malaminsa ya zauna da ladabi da biyayya, kamar yadda mala'ika jibril ya siffantu ɗalibta ya zo gaban malami, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama irin ladabi da biyayya. Fa'ida ta ma yastafadun hadith na hudu da zamu je zuwa gare shi shine kaidan da malamai ke cewa
watan idajtama al-islam wal iman fi nassin wahidin kana li kullin minhuma ma'ana mukhtalifun an al-akhar. ma'ana idan aka samu kalmar al-islam da imani sun hadu a cikin nassi daya, to a wannan lokacin za a bayyana kowanne ɗaya daga cikin shi ma'anar shi ta daban da ma'anar dan uwansa. sai a fassara musulunci a wannan lokacin bil amalil zahira, sai a fassara imani a wannan lokacin bil amalil batina. amma idan ainihin musulunci kadai yazo to imani na ciki, in imani kadai yazo musulunci na ciki. abu na biyar mashru'iyyatu tahsin thiyabi wal hay'ati wan nadhafati inda dukul al ulama'i wal fudala'i wal muluk. watan yana daga cikin abin da aka shar'anta mutum ya kyautata kayan sawar shi da haiba dinsa da tsafta, musamman in zai shiga wajen malamai ko in zai je wajen manya-manyan jama'a ko zai je wajen sarakuna. wannan shine abin da za mu iya kalata cikin wannan hadisi. fawaidun ta ta'allaqu bil hadisi, fa'idodi suka wata ratu ga wannan hadisi. fa'ida ta farko dai wannan hadisi za mu fa'idantu da shi shine usulul imani inda ahlus sunna wal jama'a. yana karantar da mu usulul iman wajen ahlus sunna wal jamaa, watan usulul iman kuma wajen ahlus sunna wal jamaa guda shida ne. al-iman billahi, watan al-iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, wa tu'minu bil qadri wa khairihi wa tu'minu bil qadri khairihi wa sharrihi. fa'ida ta biyu ahamiyatul hadith, muhimmancin wannan hadisi. to zamu dauki magana Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala inda yake cewa fa yuslu fi hadha al-hadith, ya dace a cikin wannan hadisi an yuqala fi a cikin sa innahu ummus sunna. idan an ce mafatiha ummul qur'an to ya kamata ce wannan hadisi ummus sunna, inji Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala lima tadammanahu min juml ilmi sunna, saboda abinda ya tattara na adunkule na ilmin sunna gaba daya. kama summiyatul fatiha ummul qur'an, kama yadda ake kiran fatiha ummul qur'an saboda saboda ma tadammanathu min juml ma'anil qur'an, saboda abin ta tattara na ma'anonin al-qur'ani mai girma. wannan su ne tambayoyi wanda ba za mu yi a wannan darasi. fatar da muke Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, za mu takaita a wannan sai darasi ne gaba. assalamu alaikum. ko kuma ga tambayoyin da ke cikin wannan darasi su ne kamar haka. afwan, udhkur thalathatan mimma yustafad min alhadith. faɗa mana abu uku wanda ake iya fa'idantuwa da shi a wannan hadisi. tambaya ta ɗaya. tambaya ta biyu, udhkur usulul iman inda ahlus sunna wal jamaa. ga ya mana usulul iman wajen malaman inda ahlus sunna, wajen ahlus sunna da jamaa. tambaya ta uku, ماذا قال الإمام القرطبي رحمه الله تعالى في أهمية هذا الحديث. إمام القرطبي يتي جمد مهمة وانا حديث da wannan gwargwado za mu takaita insha Allah naktabi bi hadal qadar anan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.